Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin shirin namu na yau mai taken mun ji mun gani a ƙasa. Shirin mun ji mun gani a ƙasa shiri ne wanda aka shirya shi domin wayar da kawunan al'ummar mazaɓin ƙaramar hukumar Kwantagora ta ɗaya. Dangane da kawo muku ayyukan ci gaba da aka samu a ƙarƙashin jagorancin Honorable Sani Umar Black makon da ta gabata. Wakilanmu sun garzaya a mazaɓin ƙaramar hukumar Kwantagora ta ɗaya domin jin ƙalubale da kuma cece-kuce da Honorable Umar Sani Black ya fuskanta kafin ya zama ɗan majalisa. Ku biya mu domin jin yadda zantawan tamu za ta kasance. Gaskiya ne, saboda Honorable ya fuskanci ƙalubale kamar yadda mutane suka sani dangane da irin shari'ance da aka yi da kuma wasu sauran ƙalubale. To kuma yanzu Allah ya taimake mu ya ba da nasara an kai ga gaci. Saboda dama mai gaskiya yana tare da nasara, so kuma Allah ya bada iko an samu wannan nasaran. So yanzu fata na guda ga kira kuma ga jama'a, saboda shi Honorable Umar Sani Black mutum ne mai jama'a, mutum ne mai farin jini. So amma yanzu tunda Allah ya sa ya kai, mun san zai mai da hankali ga yin aiki. Duk da yake mutane za su yi mai ca, to amma shawara na gare shi kamar yadda yake da ƙoƙarin nan ya dage. Ba na ce kada ya ba mutane ba, amma ya dage ya mai da hankali ga yin aikin nan, saboda an san da cewa shi kaɗai ya dace ga in ya kai wurin nan zai yi aiki tuƙuru. So shi yasa mutane suka zaɓe shi domin ganin gobenmu mai kyau. So therefore Honorable Sani Umar Black ɗan ƙasa ne mai son kishin ƙasa, mai son kawo ci gaban al'umma. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane ke nema. Mu yanzu maganan cewa wai kai ɗan gari ne ko kai ba ɗan gari bane ya wuce. Mu abin da muke so kai wane ne zai kawo mana ci gaba al'umma mu, wane ne zai kawo mana abubuwan mu rayuwa, wane ne ya damu da al'umma, wane ne in yau abu ya damu al'umma zai zo ba tare da ɓata lokaci ba, wane ne ke sauraron kukan al'umma. So therefore Honorable Sani Umar Black duka yana da waɗannan kwalitin. So wadon wani ya ce mana wai Honorable Sani Umar ba dan kari mana, wannan maganan banza ne. A sabon gari aka haife shi, ni na san shi sosai, na san iyayen shi, na gaya maka senior na Obanno Primary School. So therefore wannan yarhe ne kawai na siyasa. To maganan da kake gaskiya ne, ni ba dan jam'iyyar APC bane a halin yanzu, amma na taɓa yin APC a baya. Yanzu ni dan jam'iyyar NPP ne, amma abin da yasa na jajirce wurin ganin shi Sani Black ya zama dan majalisar Kwantagora ta ɗaya, har kuma muka zaɓe shi kuma muka yi yaƙi akan a zo a zaɓe shi saboda yanayin qualities ɗin shi da ya nuna. Kuma muna gani ko da a kudancin ƙasar na abin da ke faruwa shine idan ka hito takara ana duban menene ka taɓa yi ma al'umma na ci gaba kafin a zaɓe ka. To lallai shi Sani Umar Black ya kasance wanda ya tun a lokacin yana protocol na matan gwamna kafin ma ya sa ran shiga takara, ya yi wasu abubuwa na ci gaba wanda yake kama daga gyaran bohol, gada da sauran wasu abubuwa social amenities da ya shahi mutane, musamman ma asibitin nan Obandoma da ya gyara. Kaga yanzu har ana kwantar da marasa lafiya a cikin shi. To kaga abun burgewa ne a ce mutum irin wannan ya hito yana neman ku zaɓe shi a dan majalisa, kun san cewa kuka zaɓe shi ba ku zaɓen banza ba. Akwai ci gaba da za a iya samu ta tare da shi, tun kafin ya zama zaɓaɓɓe ya yi maku abin ci gaba. Dole ne ku sa ganga gwiwa ko kun kawo ire-iren su a saman mulki domin ci gaban al'umma. Akwai wani abin da ya yi na burgewa wanda yake mutane suna ta magana a kai. Muna da zaɓaɓɓun mutane da yawa, amma a wannan lokacin da ɓannan ruwa ya zo ya auku a nan anguwar mu, kama tun daga bakin tsohuwar gada zuwa magajiya zuwa abin da ya yi nan rafin Kwantagora zuwa anguwar Tukura, abubuwa sun shahi jama'a na ɓannan ruwa. Gari na wayewa ka ce tun da safe da shi ne aka yi wannan abu. Ya bi jama'a, ya nuna masu alhinin shi, sannan ya musu jaje, ya ɗauki alheri kuma ya ba su, ya nuna abin nan tankar shi ne ya shafa. Kaga shugaba ne na gari wanda ya kamata, wanda ya damu da damuwa al'umma shi, ai kaga shi ne zai iya jagorancin su, domin malamai sukan ce a sayyidin nasu hadimahum. To kaga ya nuna kwarewa na shugabanci da yin hidima ga al'umma, abun burgewa ne. Abu na uku kuma kaga bayan ma an zaɓe shi nan, ana ga kama ana gabanin rantsuwa ne, kafin rantsuwa banda sun shigo sun yi ta'asa
a nan shoyin farin shinge, shi ma ɓab guda sai gashi gari na wayewa sai gashi ya zo ya cancanta mu mutane, ya kuma musu alheri, musamman waɗanda suka zo gurin hijira suka shigo daga cikin gari, ya ba su abun alheri kuma ya jajanta masu, ya nuna damuwan shi. Kaga abu ne wanda ya kamata a yi la'akari da shi akan cewa Sani Umar Black ya cancanta da shugabancin wannan yanki namu. Sannan kuma bugu da ƙari abinda nake gani a kan shi da shawaran da zan bashi, lallai yana da masoya da yawa. To mahi akasarin mutanenmu wasu suna son ka ne tsakani da Allah, wasu kuma suna yin ka ne don me zaka ba su. To ba a cewa ba za a ba mutane alheri ba, amma abin da nake so ina bashi shawara ya mai da hankali akai shine ci gaban al'umma baki daya, ba ci gaban aljihun wasu 'yan tsararru ba. Lallai duk wanda ya maka hidima ya kamata ka saka mashi da alheri, amma abin mafi a'ala ga shugaba shine daukan nauyin al'umman shi baki daya, ko kuma gurgurdan abin da zai iya. Abin da ya shahi kamar ruwan sha, kwalbati, wasu gyararraki na anguwa wanda zai shahi kowa, wanda yake zai shahi har jaririn da ake goyo kila zai taso ya cimma wannan aikin da kai. To shi yasa nake ba shi shawara akan cewa ba mu ce kada ya ma mutane alheri ba, amma ya mai da hankali akan abin da ya shahi ci gaban al'umma. To jama'a, kun dai ji irin kalubale da cece kuce da kuma shawarwarin da al'umma suka ba Honorable Umar Sani Black. Mu dai ba mu da abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah ya bashi ikon cika kudurorinsa na alkhairi. Duka dai anan muka kawo ƙarshen shiri na wannan makon. Ku kasance da mu a wani mako domin jin ci gaban shirin. Shirin mun ji mun gani a ƙasa shiri ne wanda ofishin ɗan majalisar jiha mai wakiltar mazaɓar Kwantagora ta ɗaya, wato Honorable Sani Umar Black ya ɗauki nauyin muku a duk ƙarshen mako. Kar ku manta ba da umarnin shirin Sama'ila Usman Bayero wato Samaliti. Sai ni da na gabatar da shirin Zainab Suleiman Ara nake cewa mu huta lafiya.